Yawwa. To, tun da na samu na kammala nawa daidai. Ai sai a ta kira abokai a kwai. To waye zo kwashi gara kawai. Yawwa. Mutumina ya kai ne? Kana ina? Hello. Ai, to tun da ka gane ka hanzarta ka zo kai maza ka taho tana ma ciki tana wanka. Maza kofa a buɗe yake kawai ka shigo. Yawwa. Kai. Abokina! Shigo kawai shigo. Ya! Shigo kawai. Abokin na labari. Ai, ina gaya ba. Ya ake ciki? Harkar ce gama. Na ga ɗakin ba kowa ne. Shago gwarmaya ce. Ban gane shago gwarmaya ba. Na ga ɗaki ba kowa. To kamar kace. Kai faɗan hannu ne ba ya kamata ka gane. Tana ciki tana wanka. A kai ba aka yi. To bari zan nemo maki abincin da yanzu. Takalmanta ne wa'annan? Eh, haɗe da ruwa ma duk zan taho miki da shi. Abokina sai ka dawo kenan? Ina kike kin yi bako? Kin yi sabon bako ga bako ya zo mi za ku gaisa. To bari mu fito ba ina wanka ne a bayi. Ko ta gwamnati ɗali ba ko matsala wallahi. Bako ne ya zo. Za ta ka gani tun yanzu in fara an ba kuwa. Kun jin wahala wallahi. Bari ɗan shiga bayi. Kada ki shiga bani. Wa bara in kira abokin cin mushi na shi ma dan ba zan samu in baka ba wallahi. Hello? Yakubu babawo kana ina? Ka zo abu ya zo. Sabon kamu ne. What? Sai ka zo. Assalamu alaikum. Oke. Ya. Allah ya kai ka cikin Ta samu. Tana ciki tana wanka. Kai, ka gashe ne? ce ta fito. What? Ina kike? Wai wanka tun ɗazu? Sai ta fito. Na da fito. Ta wanka tun ɗazu kuma. Yawwa, kin fito? Yaya, me ya kawo ka nan? Dama da aka aike ki nan kika zo ke. What? A'a. Ban gane yaya ba. Yaya na ne mana. Yayin ki? Allah sai kawai. Kanwata? Ban gane aure ta ba. Kamar ya bai gane ka aure ta A'a, ba zai yi ba wallahi. Ka gama lalata ta? Wallahi sai ka aure ta. Oke, haka ne? Yanzu kai duk ƴan matan da ka lalata gaba ɗaya sai ka aure su? A Matan nawa ka bata? su ma yanzu kai wallahi sai ka aure ta. Ya idan na aure ta ni ba fa ni kadai na yi ba fa. Ko ma waye ai ban gane kowa ba kai na gani. Wallahi sai ka aure ta. Wallahi sai ka aure ta. Kai Haruna Cizo fa shi ya kawo ya kira ni nan. Na zo ni ma nayi abin da zan yi fa. Na gan shi Kuma yayi. na gan shi kai na gani da kanwata a daki wallahi sai ka aure ta. Matar ne kai ma ka raba kanninka. Duka kanninka dukkan su Abu da na ci uwarka.